a junan mu gaskiya fa shege shi ya san makwancin shege. Mu daina ɗauko laifin duniya muna ɗora yan fim. Mu faɗa wa junan mu gaskiya. Kowa daga gani tantirin kansa ne. Kowa ɗan iskan kansa ne. Na wannan ne dai suna, na wannan bai yi suna ba. Ko kuma ke an san ki da iska ce, ita wancan tana ɓoye iskancinta. Kuma iskancin da ake nuna da iskancin da ake ɓoyewa ma da bambanci ko a wajen Allah. Saboda in kana nuna iskanci shine kai kana nuna kai ɗan iska ne da gaske. So mu gaya wa junan mu gaskiya, mu daina ɗauko laifin duniya mu dinga cewa ai yan fim su ne yan iska, yan fim su ne yan lesbian, me ƙarya ne. Uban me ya kawo ki TikTok in kin san ke ba ta fi karfin iyayenki ba? Duk matar da ka ganta a TikTok na rantse da Allah ba da sarran iyayen mu muke wa'innan abubuwan ba. Kawai dai ba yanda za su yi ne, sun haife mu ba su haifi halin mu ba. Amma ba da sarran iyayen mu muke yin wannan abun ba. Kin bar gidan iyayen kin zo kin kama gida kina zaune, ko ka bar gidan iyayen ka zo ka kama gida kana zaune kuma ka ce da sarran iyayenka, wala ba haka bane. Da haka mu